بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. wannan ya rubuto tambaya yake cewa ni mutumin Nijar ne, titin mota yana bin cikin garin. Wani mutumin Najeriya yana tafiya a motarsa sai ta lalace daidai gidanmu, sai ya nemi alfarma ta ya ajiye motar, sai muka tura ta cikin gida muka rufe ta, ya ce min zai je ya dawo. Yau kimanin shekara 3 kenan bai koma ba. Motar tana gidanmu kuma ba san inda yake ba a Najeriya, ba mu karɓi lambarsa ba. Da Allah ne ya kamata mu yi. Allah ya saka da alheri. To ai za mu ɗauki iya yin kokaro ne wajen mota ba ta takardu. Da cikin takardun motar da kokari kun duba takardun motar an gano waye mai motar ba. In ba tasa bace a gano daga inda ya same ta. Tana da rajista, tana da license, tana da lamba. Tana da lamba za a iya zuwa a samun bayanai. To da ka duk sai kun yi waɗannan abubuwa. Idan kuma har ya zama to kun yi ba ku ci nasara ba, ba a gano wanda yake ba, wanda yake da ita ba, to shi kenan za ku iya tasarrufi da ita, amma tana cikin gabanu. Duk lokacin da ya zo za ku biya masa notice. Ko kuma mafi saukin abin da ya kamata ku yi, tunda abin ai ya shekara ku, amma idan dai ba ku tsaya kun yi bincike ta hanyar takardun motar ba, kun yi sake, to da za ku wani tasarrufi har sai kun yi wannan binciken, kun yi abin da kuka samu kuma kun jira shekara 1 daga lokacin da kuka soma wannan, lokacin da kuka soma bincikawa da cikitawa a gano, bayan shekara 1 mafi kyau ku sayar da ita, ku yi sadaka da zuwa gare shi, cewa Allah ba ku sarki ya kai ladan da zuwa gare shi. Ko ta tambayar?